Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu masu kallon mu barkan mu da wannan lokaci sannun ku da sake kasancewa da mu a cikin shirin rayuwar mu a yau shirin da ke duba akan mas'alolin da suka shafi arewacin Najeriya yau take asabar 12 ga watan satumba shekara ta 2020 wanda ya yi daidai da 22 ga watan almuharram hijira ta 1442 bayan hijirar fiyayyen halitta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga garin Makka zuwa Madina. Shirin namu na wannan makon zai duba akan mas'aloli guda biyu da suka haɗa da matsalar tsaro da kuma matsalar shaye-shaye. Amma kafin mu kai ga wannan rahoto, bari mu ɗau rahoton mu na farko wato labarai. Matsalar tsaro babu ɗan adam ko ɗaya da ke rayuwa a ƙananan hukumomi uku da ke jihar Borno cewar kakakin majalisar Borno. Tsadar rayuwa duk ya durin tsiwa za mu taɓa kuɗin da ke cikin asusun Najeriya da ke ƙasar waje da nufin mu siyo kayan abinci ba cewar shugaba Muhammadu Buhari. Jami'ar Imo ta fara bincikin bidiyon da ake zargin malamin na lalata da ɗaliba. Sojojin Najeriya sun yi nasarar kashe gawurtaccen ɗan ta'adda da ya addabi jihohin Benue, Nasarawa da Taraba. A ɗaya ɓangaren kuma sai gwamnatin tarayya ta biya ni diyyar naira biliyan 5 na kashe min mijina da aka yi cewar iyalan ɗan ta'adda. Rahoton labarai bari mu ɗau rahoton mu na gaba wato matsalar tsaro. Wurin shugaban ƙasa za mu mika ne. Cikinmu ni ne speaker. Yi abin da ka saba da ki sakon ka mika. Ba mika sakon ba yayi sai mun aika. Domin na ga tare da shi da wayansu mutane. Da ke toshe yadda zai san me ke damun mutane. Wayan fadawa idan duniya ne sai ku mutu ne ma sannan za a kara fara ne ku za ku tafi da kudi lahira ne in ba haka ba menene ribar cutar mutane shugaban ƙasa wannan aikin ka ne in mutum daya ya cutu a ƙasa silar ka ne to matsalar tsaro dai a yanzu abin da za mu ce sai dai masha Allah inda dai daga wancan satin zuwa wannan satin ba abin da muke samu sai ƙarin cigaba fatan mu Allah ya kawo na ƙarshen matsalar tsaron da suke addabar sassan arewacin Najeriya baki ɗaya. Baya kan yi gaba da dansa idan ya kika. Ka ci zabe muka fito maka barka. Garin murnar ka ci ne wani ya kashe mun kaza. Duk da haka mama na tana son ka. Ka san me yasa sare da talaka yake maka. Karo na biyu muka kara zaben ka saboda har yanzu kyakkyawan zato muke maka. Amma shugaba a cikin garin ka, ƴan ta'adda na bin mutane gidaje su yanka. Na tuna abun yakan sa ni kuka wai yaushe ne talakan ƙasa ta zai tsaye da fika talaka bai san ana mulkar sa ba ci sha lafiya ba dai tsaro bari mu ɗaura hutun mu na ƙarshe kuma na biyu wato matsalar shaye-shaye shaye-shaye yana da yaro mai shaye-shaye shekararsa nawa ya fara shekararsa 14 ya aka kika san yana shaye-shaye to ni dai ina dan lura da yaro da kuma shigar shi da fitar shi da baccin shi da wannan anan na gano cewa yana shaye-shaye yawan yanayinsa bayan kin san yana shaye-shaye ya kika ji a ranki gaskiya ban ji daɗi ba ina yi ne da zulumi ina kwana da zulumi kuma ina yawan saka ido a kan shi da shiga da fitar shi wani mataki kika ɗauka matakin da na ɗauka ina kai masa dai roƙon Allah ina yi masa addu'a kuma ina gaya ƴan uwana sukan taimaka mu a kan shi mahaifinsa yana da rai a'a mahaifinsa ya rasu ya faɗi yadda aka yi ya koyi shaye-shaye ito da dai muka rutsa shi ni da ƴan uwana ya ce mun da yayyen mahaifinsa ya ce wai sanadiyar abokanai ne suke jan shi sai ya bi su filin ban da sauransu a nan dai yawon su dai suka dan wannan sai suka so ma dan abun nan kin nemi taimakon ƙungiyoyi na gwamnati ko masu zaman kansu gaskiya ban taimaki ban nemi taimakon kowa ba sai Allah sai taimakon ƴan uwana da na
muka dangaro dubu da dangin mahaifinsa. Yanzu ya daina? Eh to yayi sauki gaskiya. Dan yanzu baya shan sosai. An ja shi kasuwa ana nuna mu. Yana wata shawara zaki ba wa iyaye akan su sa ido akan tarbiyyar ƴaƴansu? Gaskiya kamata a ce iyaye suna lura da shige da fitan ƴaƴansu, su dinga lura da kwanciyar makwancinsu da sauransu daidai yanda ɗanka yake shige da fita, kana lura da shi saboda ka gane hanyar da yake. Ni ma ta nan na fahimci yanda yaro na yake. Ina mana fatan alheri, Allah ya shirya mana zuriya. Amin, nagode sosai. Gaskiya sai ka sanadi abokanai na fara shaye-shaye. Da me da me kake sha? Ina shan syrup, ina shan taba wiwi, ina shan sigari da sauransu. Me yasa ka cigaba da sha? Saboda na taso gidanmu ba ƙarfi, daga sakandare daga firamare na taso gidanmu ba ƙarfi. Shin ka yi makaranta? To na fara daga firamare, na je na gane placement tun daga nan goman kuma goma ba. Kana nufin a daga aji uku na sakandare ka tsaya kenan? Eh, daga nan dai ban kuma komawa, saboda ba ƙarfin da an koma. Ana tsangwamar ka, ku nuna maka bambanci a tsakanin ƴan uwanka? Gaskiya dai a gidanmu mamanmu ba ta taɓa tsangwama na ba, amma ƴan uwana suna tsangwama na suna nuna min bambanci. Kana da aure? Ba ni da shi. Jami'an tsaro sun taɓa kama ka? Sun gawa ne, ya kai sau goma ma ya ji abokane na su fito da ni. Akwai wani illa da abin da kake sha ya taɓa yi maka? Gaskiya bai taɓa yi min ba. Kana da damar faɗawa shaye-shaye? Gaskiya na yi nadama, saboda a da na ina yin shaye-shayen nan da yawa, a yanzu kuma Allah ya kawo na rage, saboda ana ba ta ƴan bayan su zo su yi. Akwai wani damuwa ko buƙata da kake da ita wacce in aka biya maka za ka daina shaye-shaye? Gaskiya akwai, saboda neman mana sana'a mu daina zama ga kwarin. To wata shawara za ka ba wa waɗanda suke shaye-shaye? Gaskiya ina ba abokanan arzikina da abokanaina shawara akan wannan abun mu rage yi, saboda sai ta kai mu ta baro mu. Wace shawara za ka ba waɗanda ba sa sha? Gaskiya muna musu fatan kada Allah ya ɗora musu su sha. Burinmu ba ma so a ci gaba da sha, saboda ƴan uwanmu ne ku waɗanda ma ba su sha ba, ba ma burin ku faɗa cikin halin da muka faɗa. Na gode sosai. Ɗan mata ba, ba samari ba, ba kuma matan aure ba. Ga inda zan tawar mu ta kasance da wasu ƴan mata a wannan guri. An goge suna yana fita yake. Mallama na fita, shin me ba sha'awa har kike halatta wannan guri? Ga shi misalin ƙarfe 10:00 zuwa 12:00. Gaskiya abin da yake sa ni ke zuwa wannan, a zauna a yi dariya a yi fira, mu shiga sha kodin ɗinka, ka sha blue ɗinka ya fiye ma kwanciyar hankali. Nafisa, shin ainihin shi wannan kodin ne kawai kiyan bayan shi a rayuwar ki, ko ko dai akwai wasu ƙwayoyi da suke sarkawa bayan waɗannan kodin? Gaskiya ina shan blue, daidai ina shan shisha, ina shan kodin, duka dai ina shan abu da zai kwanna mai saboda saurayi. Shin Nafisa, ga shi yanzu kamar yadda na tambaye ki ɗazu gurin misalin ƙarfe 10:00 zuwa 12:00 na dare, shin a daidai wannan lokaci in kika tashi daga nan gida kika nufa, ko ko zaki je za ku tafi da wannan sauran ki? Gaskiya gida nake tafiya. Gida nake. Amma iyayen ki sun san kina wannan harka? Gaskiya iyaye na ba su sani ba. Ina son ba za a iya kike ki fitar gida. Ko mun kujira nan raji. Abin da yake in kike fitowa daga gida wani zubin biki haka sai mu ji. Abin mamaki ga mai saurare shi ne, wannan al'amari ba ya tsaya ga ƴan mata ba ne kawai, har ga matan aure. Jin kaɗan bayan zantawa da ni da Nafisa ne ya yi kacibir da wata baiwar Allah wadda aka ce mu ai matar aure ce, wadda za ku ji ainihin cikakken sunanta daga bakinta. To sunana Hadiza Abdullahi Abubakar. Wannan ne wani abu na kirkiri ce? Abin da ke hannuna bayan dai abubuwan shaye-shayen namu ne nake ta yawo da shi, ina so in samu da ina shiga network. Ya kike ji yanzu da kika sha wannan? Yes, gaba ɗaya network ɗin nawa na zama busy kenan. To amma yanzu ina cikin network ko mila ayalo nake ji shi. Kana kaman kin dan manyanta, shin kin taɓa yin aure a rayuwarki ko ko kina da aure? Na taɓa aure kai, har da yara ma. Kina da yara? Eh, taɓa guda biyu. Eh, mijinki bai san handa ce shi bane? Yana saye sani, tunda shi ma yana ɗan taɓawa ba ma kaɗan ba, tunda ka san su maza mu muna ciki. Ina kiran ku kokoro gujiyan abin da kanku, addu'a haƙuri kusawaranku, ko yaushe su ne ayyukanku, sauki zai
karshen shirin namu na wannan makon. Sai wani makon, Allah ya yi. Kar ku manta da ku yi mana subscribe ga YouTube channel din. Ni Abdulrahman Ibrahim Nasu da ke muku abokan aiki nake cewa wassalamu alaikum.